In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, I hereby hand over this staff of office to you, which is a symbol of authority, a symbol of unity, a symbol of fairness, a symbol of development in this very Emirate Council. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan shi ne yanayin abin da ke faruwa a wannan waje da ake samar da ruwan sha. Gudunmen da al'umma suka fito suke bukatar ruwan sha. Ke, wa shi zai magana? Yawwa yanzu nan da aka ji na kama dan Asabe yanzu nan in dai magana ce wani lokaci bugu ɗaya nan dai ba kan tsami yake ko ya hau kan tsauni ba za ka je na kama dan Asabe wallahi. Yawwa kaji tana bugawa, kaga gashi nan tana ta bugawa nake jin iya kan tsauni. Yawwa dan Asabe lafiya lau wallahi dan Asabe, yaya kokari ya iko lafiya lau wallahi dan Asabe. Dan Asabe shawarar da nake so zan baka, ina so ka gane shugabanninmu sun fi tunawa da talaka lokacin zaɓe. Duk gurin da talaka yake za su je su kwakwalo shi su zakulo shi su nemo shi, saboda idan gwala musu ƙuri'a kwalliya su ta biya kuɗin sabulu su ci zaɓe. Amma da zarar an ce watan azumin Ramadana ya zo, shugabannin ƙasarmu tarkacewa suke rankata kaf su kwashe ko ba kowa ne. Leka daure nake kuma ban ga kowa a cikin na ga ban ji kanshi ya tashi ba. Ban ji kanshi ya tashi ba gidan nan ko ba kowa a cikin gidan nan ne. Jama'ar Annaba ya taimaki bayan Allah. Watan azumi, watan ibadar Allah. Wahidi. Ina wata yayin wa ba ta da hankali. Ko dan kanzo ko dan da ko da kwam ina uwata yayin wa ba ta da hankali. Ko dan wai nan gidan ko ba masu tsoron Allah nan gidan ne. To fi sabilillah ya ce almajiri zo iya ke labara a zaure kawai sai ji nake kanshi ina tashi saboda tsabar rashin tsoron Allah. Yawwa yanzu nan da aka ji na kama dan Asabe yanzu nan in dai magana ce wani lokaci bugu ɗaya nan dai ba kan tsami yake ko ya hau kan tsauni ba za ka je na kama dan Asabe wallahi. Yawwa kaji tana bugawa, kaga gashi nan tana ta bugawa nake jin iya kan tsauni. Yawwa dan Asabe lafiya lau wallahi dan Asabe, yaya kokari ya iko lafiya lau wallahi dan Asabe. Dan Asabe shawarar da nake so zan baka, ina so ka gane shugabanninmu sun fi tunawa da talaka lokacin zaɓe. Duk gurin da talaka yake za su je su kwakwalo shi su zakulo shi su nemo shi, saboda idan gwala musu ƙuri'a kwalliya su ta biya kuɗin sabulu su ci zaɓe. Amma da zarar an ce watan azumin Ramadana ya zo, shugabannin ƙasarmu tarkacewa suke rankata kaf su kwashe